ki ba. Soyayya da shakuwa kauna kuma san babu rabuwa, ka rasa zuciya ka shiga rai ba za da barka ba. Zafi na zuciya ke na fitar ba zai ji in ki ba. So ga fulawa karkice min ba za ki karba ba. Kin kama zuciya jinin jiki ba zai ji in ki ba. Amma ki gane ni da ke san babu rabuwa. Ibrahim Gargade na aminta da kai a duniya, gudan jini da ruhina ka sace zuciya, na yarda na amince kai ne na fitar a zuciyata. Soyayya da shakuwa kauna kuma san babu rabuwa, kin ratsa zuciya kin shiga rai ba za na barki ba. Ke na fitar mai kyau da kwalliyata, so ɗanɗano akwai daɗi ni makwa na fahimta, ba za na daina san ki ba har abada masoyiyata, kauna da yarda nake so zan miki kin ji manufata. Cikin farin ciki